Kun kamo sashen Hausa na BBC akan mita 13 da 16 da tashoshin FM a wasu kasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke muku sallama cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji a Najeriya rahotanni daga jihar Neja na cewa an ceto ɗalibai 100 na makarantar St. Mary da 'yan bindiga suka sace. Dubban fararen hula sun soma tserewa daga yankunan da ke kan iyakar Thailand da Cambodia bayan barkewar rikici mafi muni tun bayan da aka cimma yarjejeniya a watan Yuli. A Najeriya ana zaman ɗarɗar a jihar Jigawa sakamakon rikicin da ya barke tsakanin manoma da makiyaya tare da janyo hasarar rayuka. Sosai wuta an sa yanzu ma tsayawar da nake a gidan da aka kone ne yanzu muna nan muna zaman tsartsar daga gefe garuruwa makota arewan nan a yanzu mu ma haka cikin shiri muke don mu kare garin mu ba don komai ba dama ba mu muke zuwa ba su suke zuwa suke far mana. To har ila yau a Najeriya sa'o'i bayan samun labarin kubutar da ɗalibai 100 cikin 103 da aka sace a makarantar St. Mary da ke Papiri a jihar Neja. Mai kula da makarantar Bishop Bulus Dawa Yohana ya bayyana cewa ya samu labarin yaran na hanyar zuwa birnin Mina. Shi gwamna ya kira ni yau ya tambaye ni da cewa ko ina Mina ne na ce a'a wato yaran nan ana nan suna hanya za a kawo su gidan gwamnati tun da dama abin da muke son mu ji kenan. To waɗannan da ma ƙarar rahotanni na nan tafe bayan Aisha Aliyu Jafar ta karanto labaran duniya. Wani limamin ɗariƙar Katolika wadda ke shugabantar cocin da ta mallaki makarantar nan da aka sace ɗaruruwan ɗalibai da malamai a Najeriya ya ce ya samu tabbacin cewa an ceto akalla ɗalibai 100. Ya ce ba shi da masaniya game da wani tsari na miƙa su ga iyayensu a yau. 'Yan sanda a Neja sun ce jami'an tsaro ne suka ceto yaran a wani aiki na musamman. Zuwa yanzu dai babu labarin inda sauran mutanen da aka sace suke ko kuma halin da suke ciki. Wakilin BBC ya ce hukumomi a kasar sun baiwa makarantar tabbacin za a sauko sauran ɗaliban kashi-kashi. Dubban fararen hula sun soma tserewa daga yankunan da ke kan iyakar Thailand da Cambodia bayan barkewar rikici mafi muni tun bayan da aka ci yarjejeniya a watan Yuli. Thailand ta jefa bama-bamai kan wasu cibiyoyin soja a Cambodia. Sakamakon hakan aka samu musayar wuta akan iyakar da ake rikici kanta, inda Thailand ta ce an kashe sojojinta akalla 2. A nata bangaren Cambodia ta ce fararen hula 4 sun mutu a hare-haren da Thailand din ta kai. Tsagaita wutar da aka yi a Yuli da yarjejeniyar zaman lafiya a watan Oktoba an yi su dai sakamakon matsin lamba daga shugaba Trump. At the time, Mr. Trump claimed a historic achievement in Wakilin BBC ya ce a lokacin Mr. Trump din ya yi ikirarin kafa tarihi wajen kawo ƙarshen rikicin kan iyakar. Rundunar sojin Sri Lanka ta ce ta aika ƙarin dubban sojoji domin su taimaka a yankunan da suka yi fama da guguwar teku da ambaliya da kuma zaftarewar ƙasa a cikin makonnin da suka gabata. Wannan matakin na zuwa ne a yayin da ake hasashen ci gaba da samun mamakon ruwan sama a wurare da dama, ciki har da tsakiyar kasar da lamarin ya fi shafa. Rundunar ta ce ta aika sojoji fiye da 38,000 domin kai agaji da kuma yin ayyukan gyara a yankunan da abin ya fi shafa. Zuwa yanzu alkalama sun nuna mutum fiye da 600 ne suka mutu a kasar. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. 'Yan tawayen RSF na Sudan sun ce sun karbe ikon yankin da ke da arzikin man fetur mafi girma a kasar. A cikin wata sanarwa da suka fitar, mayakan RSF din sun bayyana kama yankin Heglig da ke kusa da iyakar kasar ta kudanci a matsayin wani lokaci mai muhimmanci. Wata majiya daga sojojin kasar ta shaidawa kamfanin data labarai na Reuters cewa sojoji sun janye domin kare kayayyakin sarrafa man daga lalacewa. Kungiyar RSF ta zafafa hare-hare da take kaiwa a makon da ya gabata, inda ta aika mayaka da jirage marasa matuka da kuma mayakan sa kai yankin Kordofan. Akalla mutum 200 aka kashe a yankin cikin jerin hare-haren da aka kai a makon da ya gabata. Shugaban Ukraine na ganawa da manyan ƙawayen ƙasarsa na Turai a
a yayin da Amurka ke ci gaba da matsa masa lamba kan cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Rasha. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ne karɓi bakuncin Zelensky a fadarsa da ke birnin London, inda zai kuma haɗu da shugaban Faransa da shugaban gwamnatin Jamus. Zai kuma yi wata ganawa da shugaban kungiyar NATO da shugaban hukumar tarayyar Turai a Brussels. Tun da farko Donald Trump ya bayyana ɓacin ransa ga Zelensky, inda ya ikirarin cewa har yanzu bai karanta ƙudurin zaman lafiya da aka gabatar mishi ba a baya-bayan nan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. A gaishe da Aisha Aliyu Jafar. To yanzu kuma sai fagen rahotannin namu, kuma kamar yadda watakila kuka ji tun a farkon shirin, Thailand ta kai hari ta sama iyakar da suke rikici da Cambodia a yau Litinin. Harin ya biyo bayan zargin da kasashen biyu suke yi wa juna game da karya yarjejeniyar tsagaita wuta da shugaban Amurka Donald Trump ya jagoranta. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza. An fara wannan sabon faɗan tsakanin Thailand da Cambodia ne a jiya Lahadi a kusa da kan iyaka, yayin da ɓangarorin biyu ke zargin juna da fara yin harbi. Rundunar sojan Thailand ta ce harin ya yi sanadin mutuwar sojojinta akalla 2 tare da jikkata 4. Sai dai ta ce ta tura jiragen saman yaƙi domin kai farmaki kan sojojin Cambodia a yankuna da dama, tare da bayyana matakin da wanda yake kan ƙa'idojin yaƙi domin daƙile ci gaba da kai mata hare-hare. Ma'aikatar tsaron Cambodia ta zargi Thailand da fara kai hare-hare a wurare biyu bayan abin da ta kira kwanaki na ayyukan tsokana, kuma ta ce sojojin Cambodia ba su mayar da martani ba. Mazauna ɓangarorin biyu na kan iyakar Thailand da Cambodia dai na tururuwar ficewa daga yankunan a yau Litinin, yayin da wannan sabon rikici ya ɓarke wanda ya yi sanadin mutuwar mutane aƙalla 5 kawo yanzu. Ɓangarorin biyu dai na zargin juna da fara tashin hankalin, wanda shine karawa mafi muni a tsakanin ƙasashen biyu tun bayan da suka amince da tsagaita wuta a watan Yuli. Firaministan Thailand Anutin Charnvirakul ya ce ƙasarsa ba ta taɓa son tashin hankali ba, amma za ta yi amfani da hanyoyin da suka dace don kare huruminta, yayin da tsohon shugaban Cambodia Hun Sen ya zargi waɗanda ya kira sojan mamaya na Thailand da tsokanar da ta janyo ƙasarsa ta mayar da martani. Faɗin na baya-bayan nan dai ya zo ne bayan yakin kwanaki 5 da aka yi a kan iyaka a watan Yuli, wanda ya yi sanadin mutuwar mutane aƙalla 48 tare da raba wasu kusan 300,000 da muhallansu. A watan Oktoba ƙasashen biyu sun sanya hannu kan wata yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta, wadda Firaministan Malaysia Anwar Ibrahim ya jagoranci ƙullawa, kuma Amurka ta shaida. Rundunar sojan Thailand dai ta ce ana kwashe sama da fararen hula 385,000 daga yankuna 4 na kan iyakar ƙasar yanzu haka, yayin da sama da 35,000 tuni suka isa matsugunnin wucin gadi. A gaida Haruna Shehu Tangaza. To daga Thailand za mu je Najeriya. Sa'o'i bayan samun labarin kubutar da ɗalibai 100 cikin 100 wato 303 da aka sace a makarantar St. Mary da ke Papiri a jihar Neja. Mai kula da makarantar Bishop Bulus Dawa Yohana ya bayyana cewar ya sami labarin cewar yaran na hanyar zuwa birnin Mina, amma bai da tabbacin ko za a hannunta su ga iyayensa a yau. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya ce jami'an tsaro ne suka kubutar da yaran a cikin wani samami, amma har yanzu hukumomin jihar ba su ga yaran ba, kuma ba a san halin da suke ciki ba. Har yanzu dai akwai yara 165 da ke hannun 'yan bindigar. Madina Mai Shanu ta yi hira da Bishop Yohana, kuma ya fara da bayyana mata yadda ya ji bayan samun labarin kubutar da ɗaliban. Mun yi farin ciki sosai da jin wannan labarin. In fact, jiya ma na fara bacci da kyau, tun da dama abin da muke son mu ji kenan. To mun yi babban farin ciki. Yaya kuka ji wannan labarin? Shi waɗanda suke magana da ni, waɗanda shi shugaban kasa ya turo su zo su gane ni kwanaki. Wanda muke magana da shi shine ya kira ni, da ya ce ga abin da ke faruwa. Ya ma tura mini hotuna ɗin nan. Na ce to mun ji. Na ma na gan shi a channels da cewa an sako. Da cewa shi wanda ya magana da ni, shi mai ba da shugaban kasa shawara game da tsaro a Malam Nuhu Ribado, wanda suka zo tare da shi Reverend Joseph Hayab, shi ne ya kira ni ya mini bayani da cewa ga abin da ke ciki, da cewa an saki yara ɗalibai 100. To hukumomin tsaro fa da gwamnatin Neja su sun tuntube ku game da labarin kuwa? Ba zan ce sun tuntube ni ba, amma na tura musu da cewa
ga abun da ke faruwa ko kuma ga labarin da na ji. To ka samu amsa daga wurinsu? Ya shi gwamna ya kira ni yau ya tambaye ni da cewa ko ina mina ne na ce a'a wai to yaran nan ana nan suna hanya za a kawo su gidan gwamnati. Zan samu wani wanda zai karbe su a madadina su je gidan gwamna sana ce ta ko wani fadan da dama yana da tafiya zuwa Mina. In ya zo Mina zan hada shi da shi Ornabuloyi Emmanuel sai su je. To wace dai a takaice gidan gwamna. Kana cewa gwamna ya tabbatar maka da cewa za a kawo yaran nan yau a damƙa ma gwamnatin Neja su. Ya ce suna hanya zuwa gidan gwamnati. Shin an ce an samu an kubutar da yaran nan guda 100. Za ka iya gaya wa masu sauraro yaya aka samu aka kubutar da su, sannan akwai wata yarjejeniya da aka yi da 'yan bindigar nan ne? Ban da bayani yadda aka kubatar da su, abinda na sani da cewa an kubatar da su, kuma dama abinda mu muke son mu ji kenan da cewa an kubatar da su. Yadda aka kubatar da su ba shi ne ba wanda ne bayani, amma mun san da cewa an kubatar da su. So Bishop, kwanan baya yara 50 sun samu sun kubuto sun dawo gida a cewar kusan kuma yanzu gashi 100 nan ma an ceto su suna hanya za a damƙa su zuwa ga gwamnatin Neja. Amma duka wa'ancan 50 ɗin da waɗannan 100 ba wani cikakken bayani. Shin me ke faruwa ne? Cikakken bayani game da me? Game da yadda aka samo yaran da kuma sunayen yaran da dai sauransu. Wani yara ne, sunaye waɗanda suka dawo da kansu ko wani? Duka da waɗanda suka dawo kwanan baya da waɗanda. Wai waɗanda suka dawo da kansu mun ba da sunayensu. So wanda ke so ya gansu ya je ya bi kauyuka ya neme su. Wannan mun ba da sunayensu. Wayan gane ba mu sunaye wannan da aka sako ba yanzu. To yanzu sauran yara 165 da suke can hannun 'yan bindiga, wani fata kake musu? Ba fata mu shine da cewa nan ba da jimawa ba su ma za a sako su. Addu'a mu kenan kuma fata mu kenan. Bishop Yohana mai kula da makarantar St. Mary's da ke Papiri a jihar Neja, kuma har yanzu muna Najeriya. A jihar Jigawa, hukumar tsaro ta Civil Defense ta tabbatar da mutuwar mutum 2 sakamakon wani rikici da ya kaure tsakanin manoma da makiyaya. Rahotanni na cewa rikicin da aka daɗe ana yi a yankin ya yi sanadiyar jikkatar wasu da dama tare da ƙone wani ɓangare na ƙauyen da lamarin ya auku. Jami'an tsaro sun bayyana cewar kawo yanzu ƙura ta lafa, inda kuma suke gudanar da bincike. To amma duk da haka mazauna garin sun ce suna cikin ɗarɗar. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana. Bayanan da na tattaro dai na cewa lamarin ya auku ne a ƙauyen Yalwan Musari a ƙarshen mako cikin ƙaramar hukumar Guri da ke arewa maso gabashin jihar Jigawa. Wani mutumin garin da na zanta da shi ta waya ya shaida min cewa rikicin ya samo asali ne akan zargin sakin dabbobi su shiga gonar shinkafa, kuma ko da mai gonar ya nuna rashin amincewa sai gardama ta kaure. Yana gudu ya zo gari ya faɗa shi ne sai aka ce to a samu yan banga su tafi su sace su. Da aka tura yan banga a yaran ba su kadai bane ba. Daman sun yi fulanin ne. Suna zuwa kawai sai suka ga ai manya sun taso daga cikin duhuwa. Kawai suka dawo a guje abu ya fi karfin su shi ne gari aka ce to a tafi a kadu. Wallahi ana zuwa kadin nan sun tara mana mutum ɗaya hannunsa yanzu ya lalace, yanzu magana da yake ma yana guru. Banda wanda suka harba da kibiya a yadda ba sa hakura ba, an yi sallah asuba karfe 5 da wani abu kawai sai ga su sun shigo gari ga su a kan titi suna ihu. Shi wanda ya fito a guje kurin ga sunan kibiya ce kurin. To anan sun harba mana mutane sai ya kamata. Amma magana da nake ma hakika yanzu mutanen da suka samu rauni sun kai 20 banda wanda aka sarewa hannu shi ma guda ɗaya jiya. Na ta harbin kibiya. To kamar waɗanda suka mutu fa mutum nawa ne? A garin namu mutum ɗaya ne wanda ya rasu. To baya ga ƙauyen Yalwan Musari da aka samu rasuwar mutum guda, a ƙauyen Wudirin Yalwa a cikin karamar hukumar Zaki a jihar Bauchi mai makwabtaka, mutum guda ma ya rasa ransa. To a gidajen da aka kone akwai wani gida ɗaya yankin Bauchi da aka kashe na wani maraya da yake da ƙarni a gidan da gyatumarsu. Shi ma gidan sun zo sun kone shi, kuma a cikin yankin Bauchi sun harbi mutum 2 daga cikin yankin Bauchi. Ana cewa an saka wuta a garin haka, menene ƙarin bayani yanzu wani hali ake ciki? A sosai wuta an sa, yanzu ma tsewar da nake a gidan da aka kone ne mun shiga, kuma yanzu sarkin Hadeja ma ya kawo mana ziyara, ya zo ya jajanta mana da shi da ciyama nan jiya ma ya zo. To yanzu wani hali ake ciki a garin tunda ka ce mai martaba sarkin
haɗe ya je garin, wani hali ake ciki yanzu? Yanzu muna nan muna zaman sarsar daga gefe garuruwa makota arewan nan. Wa'inda suke bin hanya suna nan suna cewa suna nan suna shirye suna tare yanzu suna nan suna taruwa a wani guri da ake cimar gadar Dan Isa. A yanzu mu ma haka cikin shiri muke dan mu kare garin mu ba dan komai ba, dama ba mu muke zuwa ba, su suke zuwa suke far mana. Sakamakon abin da suka mana jiya, kaga yau ba za mu zauna ha'ilo su zo su sake ci mana mutunci irin na jiya ba. Na yi ƙoƙarin ji daga ɓangaren ƙauyen Wuldirin Yalwan, amma haƙata bata cimma ruwa ba. Don haka na tuntuɓi kakakin hukumar tsaro ta Civil Defense na jihar Jigawa, ASP Badruddin Tijjani Mahmud, don jin ƙarin bayani. Jami'anmu da ragowar sauran jami'an tsaro da kuma wakilan al'umma suka shiga suka fita gaba ɗaya aka kwantar da abin da yake faruwa a wannan gari na Yalwan Musari. So kuma yanzu ya nafa. Amma a wancan lokacin an samu ɗan problem ne tsakanin makiyaya da mazaunan gari, manoma kenan. So abin ya faru lokacin da su suka shigo suka fara ci musu gona, har aka samu wasu suka yi communicating a junan suka shigo suka fara saransu. To daga sara kuma har Allah ya aka kashe mutum 2. So amma problem din da aka samu, an sami rasa rayukan ne daga bangarori guda biyu. ASP Badruddin ya kara da cewa babu wanda suka kama kawo yanzu, amma ya ce suna ci gaba da aikin bincike da sauran jami'an tsaro don gano waɗanda suke da hannu a wannan rikici. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya. To yanzu karfe 3:16 a Najeriya da Nijar, kuna tare da Zulaiha Abubakar daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com.